daga cikin mutanen da Allah ya fitanan su a filin hisabi. Allah ka saba mu bane. Wato idan aka tashi a filin hisabi, Allah yana tashi da fushi, Allah yana tashi da tsanar dan Adam, ba kowa ba. Saboda haka annabi ya ce daga cikin mutanen da Allah ya fitanar su a filin hisabi, akwai mutumin da zai je dauko al'adar wasu ya shigo da ita cikin musulmai. Wannan ita ce dabi'ar mutane a yau. Kar ma ayi aure kaga abin mamaki. Yanda musulmi ke kokarin yayi auren al'adar wasu ya kawo cikin al'umma saboda ya nuna farin cikin sa. Babu ruwansa da fasadin da ya dasa, bai damu da shi ba. Saboda ka bukukuwan mu sun koma irin na kafirai, ko gaske ko ƙarya ne? Bukukuwa sun koma irin na kafirai. Za ta mana mutum za a yi buki, ka ce maka akwai ranar ƙauyawa ko? To kuma mutum ya daina ma koyi da mutumin ƙwarai sai ba ƙauye. Ranar ƙauyawa, ranar amarya, ranar ango, ranar uban, ai na ka samu wannan. Fasadi ne yake yaduwa ta ƙarƙashinsa, kuma babu wanda bai sani ba. Amma yanda ka san wato mun mai da haram ya zama halal, wanda ma zai faɗi hakan ba a ƙaunar shi. Saboda manya abinda suka sa a gaba kenan. Babu wani babban mutumin da zai aurar da ƴarsa bai yi sha'awar fasadi ba. Saboda haka za a kama babban hotel, a dinka mata kaya irin na kadirai ko? Kaga ƴa musulmai tana musulma tana jan riga wai wedding gown, yanda ka san baturiya a coci ake ɗaura aura. Sannan bayan an gama ma budurwar za ta zo ta tsaya da ubanta ta yi rawa, ko bai faruwa? Wannan fa yana ƙarƙashin yaɗa alfashan da Allah ke magana, wanda daga duniya Allah ya alƙawari sai ya maka azaba kafin a je lahira. Kuma shi ne muke gani, yasa ƙasar ta rikice, rayuwar ta yi ɗaci, saboda zunubin ya mana takato ta ko'ina. Saboda yawan laifi mun ma kasa gane me muka yi wa Allah, bala'in ke saukar mana. Saboda bala'in ya yi yawa. Allah ya sa mu gane. Na uku, hanyar yaɗa fasadi shine mutum ya yaɗa na kansa shi kansa, wanda yanzu ma yana faruwa shi kan shi. Kuma kaga hanyoyi guda uku ne. Ko dai ka yaɗa ɓarna cikin musulmai ta ba da labarin abinda ya auku ga wani. Ko na biyu, ka yaɗa ɓarnar da kanka, ɓarnar kai tsaye za ka yaɗa ta. Ko kuma na uku, ka yaɗa ɓarnar ka kai kanka, wanda shi ma yana faruwa. Yaya mutum zai yaɗa ɓarnarsa? Wanda yanzu nan za ka ga mutane da yawa, musamman ta hanset, mutum nawa ne zai ɗauki hoton tsiraicinsa, musamman 'yan mata. Mace ta ɗauki hoton tsiraici ta tura ma wani namiji, me take yi? Yaɗa ɓarnar kanta da kanta, ba fasadin wani ma take yaɗawa ba, nata ne. Yana faruwa. Ko mutum ya fallashi kansa. Saboda haka yasa misali tubar mazinaci, mutum ne ya yi lalata da wata matar aure, Allah shi kare mu. Saboda haka yana neman ya tuba, sai wani jahili ya ce marwai ya ɗauki wuka ya kira mijinta, sai sun je dokan daji ya ba shi wukan. Sai ya ce masa, to na yi lalata da matarka, yanzu dai ga wuka, in kaga dama ka kashe ni ko ka yafe ni. Yanzu in ban da jahiliya, ya annabi zai ba da irin wannan hukunci? Babu shi a musulunci. Saboda ai yanzu fasadi ka daɗa yaɗawa fiye da da. Da a ce kayi shiru ma baka faɗi kayi lalata da matarsa ba, ya fi sauƙi. Da ka faɗa mar kayi lalata da matarsa, kaga ɓarnar ta ƙaru. Sannan ka miƙa mar wuƙa, ɓarnar ta zama uku. Yana cikin ɓacin rai, me zai yi? Daba ma zai yi, ba duk mutum zai yafe maka ba. Yana daba maka, kaga an sake wani ɓarnar. Ɓarna kan ɓarna, ya annabi zai yi irin wannan hukunci? Abinda manzon Allah ya faɗa cikin hadisin Abu Huraira, kullu ummati mu'afan illa al-mujahirin. Manzon Allah ya ce duk al'umma ta a kiyama Allah zai yafe ma kowa, amma banda mai nuna laifinsa shi da kansa. Duk mai fallasan kanshi Allah ba zai yafe mishi ba. Mai fallasar kansa Allah bai yafe mara. To ya za a yi Allah yafe maka kai da Allah, kai zina Allah ya rufe asirinka, ba wanda ya gani. Sai ka nemi gafaran Allah, kai ta aiki mai yawa tana yiwa Allah yafe maka. Amma sai gashi ka fallashi kanka, manzon Allah ya ce to Allah ba zai yafe maka ba. Wannan yana fatawar lajina mujallal na 22 shafin 37. Ko da sata ce ka yi wa mutum,
ka zo ka same shi don Allah da fa na yi maka sata sosai amma ga kudin ai wannan ka yada fasadi saboda inda ba ka fada ba da zuciyarsa ba za ta dauka kai barawo ne ba amma yanzu ka gaya masa da ka masa sata ganin da zai rika maka daga ranan ba gani ne mai kyau ba kaga yada fasadi ne shi ma don haka malamai na kyamar ka gaya wa mutum kamar sata la sai dai ka tara dukiyar da ka sata ka zo ka ce wani ga kyauta a ce kai a garin nan ba ni da masoyi irin wani ashe barawo ne baka sani ba ta yi ba laifi ka karfafa soyayya zai dauka a garin ba masoyinsa kamar ka kuma ka mai da haƙƙin gurinsa shikenan ƙarshen ta ba ya maka azo a bayan ya yafe to amma ka ce mar kai barawo ne to ko da ka ba shi ce ba zan karba ba kuma shari'a ta mar damar haka yana da damar ya ki karba saboda a maka hisabi a ranar tashin kiyama so ba za ka ce wa mutum na ma sata ba dan shi ma ya da alfasha ne ba za ka ce na yi zina da matarka ko ƴarka ko kanwarka ba wannan ya da alfasha ne ka tuba ga Allah tabaraka wa ta'ala ka yawaita aiki shine abinda manzon Allah ya faɗa saboda haka yasa manzon Allah ya ce wa inna minal majanati yana daga hauka inji annabi alamar tabin hankali an ya amalar rajulu billaili amalan in dare yayi mutum ya saba ma Allah suma yusbihu gari ya waye wa qad satarahu Allah Allah ya rufa asirinka a lokacin da duk laifin nan kai cikin dare ba wanda ya gani da gari ya waye sai ya taho yana cewa ya fulan wani ka sani kuwa amiltul bari hatta kaza wa kaza daren jiya ai layi kaza manzo Allah ya ce mai haka ita babbe ne ma kai da Allah ya rufa asirinka yanzu kuma kana yada alfasha tsakanin mutane wa qad bata yasturuhu rabbuhu ya kwana Allah ya rufa mai asiri wa yusbihu yakshifu sitrallahi alayhi sitrallahi anhu sannan a gari ya waye sai ya yaye suturar da Allah ya mara ya zubar da ita hadisin yana sahih al-bukhari yana kitabu zuhdi babu nahyi an hatkil insani sitar nafsihi sunan babin kenan an hana mutum ya keta suturar da Allah ya mara idan kai laifi ba a gani ba kar ka dauka dabarar ka ce wato nan ma wato taimakon Allah ne gare ka barawo yayi sata duk da layar da ya daura da guraye wallahi Allah ne ya rufa mai asiri in ya gama ya daina tunanin gurunsa ya taimake shi ko layar sala Allah ne ya rufa mai asiri ba wai Allah bai gan shi ba ya sani Allah yana ganin mu kaf kuma yana sanin duk abin da muke saboda haka mutum in Allah ya rufa mai asiri yayi ma Allah godiya rufin asirin da aka mara sannan ya nemi gafaran Allah ya daina wannan aiki ya ji tsoron shi wannan in zaka gani a littafai da dama kamar sharhin sahih bukhari kamar fatawa islamiyya mujallal na hudu shafin 162 kamar sharh manzumatul adab yana mujallal na farko shafin 262 fayundabu lil muslim mustahabi ne ga musulmi idza waqa'a minhu hafwa idan mutum ya tafka kuskure a rayuwa tunda dan adam ne yana iya kuskure aw zallatun ko ya zame santsi ya kwashe shi wani abu ya faru da kai a rayuwarka an yastura ala nafsihi mutum ya rufa wa kansa asiri kuma har abada kar ka sake faɗa dan wani idan hira ta kai hira sai ce ai da lokacin ina kuruciya ai shedani ne ba kamar wane to ai kaga shirme ne kai da kai shedancin Allah ya shire ka yanzu ai sai ka rufa wa kanka asiri ba kyau wanda ya tuba bai fada in ma wani ya zo ana hira da Allah wani ka tuna lokacin muna yara muna kaza ce ka manta ne ba da ni bane ai ne ka gare ta shi tunda shi yana sha'awan yada alfasha ka tuna da kai muke tafiya gidan rawa da karuwai ce a ba ni bane za ka rantse wallahi na rantse ba ni bane ƙarya kake mu har rantsuwa he kai saboda karka yada alfasha domin da tsaran ka ce kai to ka bata sunanka kuma kamar kuna ba da tarbiyya ce ta banza Allah shi kare mu wa Allah ya rufa amrahu ila sultan wa la yakshifuhu li ahadin ka'inan man kana ka'inan ma kana li anna hadha min isha'atil fahisha idan mutun yaga wato laifin wani to rufa asirin sa shi yafi dacewa wato yayatawan ba shine abin da Allah tabaraka wa ta'ala yake so ba don haka yasa Allah ya ce innal ladina yuhibbuna an tashi'a al-fahishatu fil ladina amanu lahum azabun alim fid dunya wal akhirah hatqul li sitrillahi subhanahu wa ta'ala wa mujaharatun bil ma'siyah a ce ta suturar da Allah ya mabawa
sannan a rika bayyana alfasha laifin da aka yi wannan babu shakka ba daidai ba ne. Wannan yana jawahirul iklil na malikiya mujallar na biyu shafi na 289 da mugnin muhtaji yana mujallar na hudu shafin 150. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yake faɗa yana cewa ijtanibu hadhihi alqazura, ku yi iya ƙoƙarinku a rayuwa ku nisanci haram, ka nisanci sata, ka nisanci zina, ka nisanci duk abin da Allah ya hana. Sai manzo Allah ya ce ka yi iya wannan ƙoƙari, faman alamma, sai ya zama shaitan ya ɗebe ka har ka yi wani abu ko satar ko zina. Manzo Allah ya ce falyastatir bi sitrillah, wannan suturar da Allah ya maka a lokacin da kake satar ba a ganka ba, a lokacin da kake zinan asirinka bai tonu ba, ka karɓi wannan sutura ka yi ma Allah godiya a kanta. Waliyatub ilallah, sannan ka tuba ga Allah ka yi ta neman gafaransa. Karka yadda ka fallashi kanka, fa inna man yubdilana safhatahu nuqim alaihi kitaballah. Manzo Allah ya ce amma fa da zaran mutum ya zo gabanmu ya ce na yi kaza, to za mu tsaida mai hukuncin Allah. Saboda haka yasa lokacin da aka samu wani sahabi ya zo ga annabi ya ce ya rasulullahi na yi zina, manzo Allah kau da kansa ya gefe, ya sake dawowa ta wancan gefe, manzo Allah ya juya ɗayan, bai so kai da Allah ya masu tura, kai ne za ka fito ka fallashi kanka. Manzo Allah ya ki, mutumin yana ce mun karanta. Manzo Allah sai ya ce to a tsaida hukuncin Allah a kansa. Shi ne abinda annabi ya faɗa, man yubdilana safhatahu nuqim alaihi kitaballah. Hadisin yana silsilatu sahiha, hadisi na 663.